ce kika bani kauna ni ma ke din zana baiwa in ka so aka so ka yafi soyayya kuma ta fure ba ita soyayya da kauna gun masanantar ruwan zuma ce saka alkunya cikin sogun mai yin sakwana sarace saka tarbiya cikin kauna karke haka ka yi zarce idona ya makance yau raina ya dimauce soyayyar gaskiya rinke miki ko da ban faɗi ba ni soyayya na baki gidan ke nema ban bari ba na mallaka so gare ki gidan ganna ki ba zan saki ba sani ba zai iya ba dan so ya zarce gaba mai yinsa ba zai bari ba ni suna gaskiya albani da ke ba zan yi rai ba ke ce kika bani kauna ni ma ke din zana baiwa in ka so aka so ka yafi soyayya kuma ta fure ba sabon so ne na zo na faɗa miki fata na ki karɓa dan na duba da dukkan halayenki ba zan ki so ba kai alkawari nan baki kula abadan ba zan gaza ba na san sakuwa da saba a cikin sona cire ba ribar dukkan masoya aure ne ba yaudara ba zamanin nan martaba ce ni ma da na yau na san ban kai musu ne ya saka kyamunce na san me fahimtar so ya san ni na yi dace mata sun amince sun ce ke dungana ce kin yo zarce ta tarbiyya a cikin su ba su musu ba ke ce kika bani kauna ni ma ke din zana baiwa ka so aka so ka yafi soyayya kuma ta fure ba kin ga tunda idanuwa suka ganki na gane zare da bawa har zuciya ta ga da komai sai kyawunki take ta yabawa lalle so in kai dace daɗi sai ya zarce alawa kirki so ba rabewa alkawar sai ki rikewa haka gaskiya soyayyar tamu ba za ta kushe ba ki biyo ni mu je mu zauna labarin soya falambu dan ni zan cinye gasa kan auren ki na ɗaura kambu dan ka da maza akan auren ki hakan da na yau ba su soyayya babu haihu a cikin so babu soko ni na rike gaskiya kwasara ban yi bana cire ba ke ce kika bani kauna ni ma ke din zana baiwa in ka so aka so ka yafi